Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Maƙiyan Najeriya ba za su yi nasarar rusa ta ba, inji Obasanjo. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya ce maƙiyan ƙasar da ke fatan ganin ƙasar ta ruguje ba za su yi nasara ba. A wata sanarwa da kakakin Sekindi ya fitar, tsohon shugaban ya ce kasancewa a dunkulalliyar ƙasa ya fi riba kan raba kawunanta. Obasanjo ya shaida hakan ne a lokacin ƙaddamar da wani littafi a Legas. Tsohon shugaban ya kuma ƙara da cewa shi masoyin Najeriya ne kuma yana sane da halin da ƙasar ke ciki. Sai dai ya ce yana da yaƙinin maƙiyan Najeriya ba za su kai labari ba domin ƙasar za ta ci gaba da samun wanzuwa. Sai mun haɗa a wasu sababbin labaran, amma muna roƙonka da idan wannan ne farkon zuwanka na zuwa wannan channel ɗin, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa.